Ya kasance ina ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauka kwamishinoni kuma sai aka ba da haƙƙin aikin gona wanda yake muhimmi a cikin rayuwar ɗan adam bayan lafiya sai abinci. To abu ne mai ɗan nauyi ƙwarai da gaske. Lokacin da aka kai Kano State, sensa ta nuna Kano da Jigawa miliyan 500. A lokacin da magaga za a ƙaru da yawan mutane, ƙasa kuma za ta rabu, saboda haka buƙatar abinci kuma za ta ƙaru. Yaya za a yi? Kuma an ce kashi 76 na mutanen Kano sun manoma ne, kashi 25 su ne babban gobe. To akwai matsala shi da kashi 76 na mutane a cikin ƙasa mai raguwa kullum. Sai Audu Bako ya yi shawarar mai rami gara mu samu dama mu noma ƙaramar gonar tamu Saudiya, Kaduna, Kaka da kuma Basara kafin Allah ya kawo wata hanyar za ta sa sauran mutane za su samu abinci. To amma da muka tashi ta ba shekara takwas duk abin da za mu yi za a yi jam a samu ruwa a kanmu duk inda za a yi tamu jamar mai na da hanyar abin baƙi ciki shi ne da aka zo aka kore mu kan ɓarnar da muka yi yau shekara 40 da wani abu daga inda muka tsaya har ba ƙaru nan kuwa. Kuma Kano ta ƙaru daga miliyan 500 baƙi shiga ba ku ta koma miliyan 10 da kowace lokacin da wata mutane. To ga a ƙasa ta biyu amma ga tiganen da ruwanta da tara da komai ba ruwa kowa masu mulki ba ruwan su ne su talakawa ba ruwan su ba mu zafi yi. Sau da haka amfani da ruwan nan da ƙasar nan yana haƙƙin hukuma ita ke da kuɗin yi ita ta yi su ita kuma ta mana mutane a yi noma ke da ƙasa da Kano da Jigawa muna yi cikin Najeriya. Kuma in kun duba yadda aka tsari Jigawa yin karo ke kuma kai mu muka nemi Jigawa ku goma da karo ba mu sa haɗe da kazar hukumar da za ka tashi yin ta sai aka yi ta da wata iri shiga duk ƙoƙarin ka ba za ka ce ya ta kai amma mu ba gidan gona mu sai kyali bai su ta ka shiga akwai afa akwai lawa. To sun rabu a tsakani ya yi jere masu ya ta zo kafin na ya zo tutu ya zo kunyi kudu wato gwara shi jere masu duk abin da yake gabar da wannan layi shi ne lawa ta gbe shi ba dutse shi ƙasa da yako abin da yake aba kuma yamma da tutu da kunyi kudu da gwara ba komai sai tutu ya ƙasa. To da haka duk da muka yi a Kano a wannan ɓarin kuma in ka gashi a duk inda ko ka zaune ko kun duk ko wani ba ma duk wani koyo ba ya da ba a wuce a nan da duk duk. Saboda haka Kano da Jigawa muna iya ba a lafiya ya gaba duk ɗaya ta abinci amma sai mun bai za ka je ba a ke in ko bai da hankali ki wani ba ƙasa ta ƙare wuta da ka ba ta ba ruwa abin da zai ci ba kuɗi ya ƙare na mai ya rabu ya rami da ƙarfi. Saboda haka kila muna so ko ba ma so sai mun zo mun mai da kai aikin gona kuma wajen ƙirge shi aikin rami muna iya sa eka miliyan ɗaya tsakanin Kano da Jigawa a kan aikin gona da wannan yake ganin da hankalin mutane ko da za a yi a tabbata kar ya wata da noman gona da aikin gona abinci shi ne wajibi bayan zuwa in ba abinci ba da matafiya. Assalamu alaikum. Thank you.